to amma yau a Najeriya muna daɗa fadawa cikin matsalar tsaro, sababbin kabubburan shehunnai na bauta suna daɗa bayyana da sunan karama, da sunan falala, da sunan neman kusanci da Allah. Daman ka kyale maganganu na shirka da kafirci da zagin Allah da zaka ji ana tai, wannan haddis wala haraj, sai abin da ka ji. Mutum ya zauna tun da ransa, ɗan adam da hankalinsa da tunaninsa, wani ya harɗe da ƙafa, wani ya zo ya kama ƙafar yana tsotsa, ya kama ƙafar yana tsotsa. Ina hankali na bil adama, ina imani? Kai ka san duk wanda aka yi wa wannan za a yi masa sujada, duk wanda aka kama ƙafarsa aka tsotsa bai hana ba, dan an masa sujada ba zai hana ba. Kuma wannan duk da sunan girmama malamai ne, girmama shehunnai ne, girmama waliyai ne, bal ma kusanci ne ga Allah. Shine Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suke riƙan koma bayan Allah da sunan waliyai. Hujjar su tun ajiya da shekaran jiya kuma za ta ci gaba da kasancewa yau da gobe da jibi, in an musu magana sai su ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfan, mu so muke su matsar da mu kusa da Allah. Ba wani wanda zai matsar da kai kusa da Allah, imaninka da aikin nagari shi zai sada ka da Allah. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina sun tambaye ka game da ni kace kusa nake da su. Manzo Allah ya ce Allah ya fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa da kafarsa. Ubangiji ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min habalil warid, mun fi kusa da dan adam sama da jijiyar wuyansa talaka. Yanzu ka ce wani zai dauke kai kai kusa da Allah, dan haka ka tsotsi kafarsa, dan haka ka sha ruwan alwalarsa, ko alwalan ma fa bai iya ba. Amma kai saboda jahilci baka gane cewa shi wannan abin a kai shi makaranta ne a karantar da shi. Kuma yanzu wai kai ne kake kiran masu bautar gumaka marasa hankali, masu addinin Hindu, masu bautar saniya, masu duk abu ɗaya kuke yi, me bambanci? Da wanda ya bauta wa mutum, da wanda ya bauta wa saniya, da wanda ya bauta wa alade, da wanda ya bauta wa mala'ika, dukkaninsu sun bauta wa wani Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Daka ya ƴan uwa mu sani, hukuma za ta yi ta yin abin da za ta iya na kawo tsaro, ko da gaske ko ba da gaske ba, amma wallahi bakin zaren tsaronmu shine mu sasanta da Allah, mu daina shirka. Idan kuma mun ce ba za mu daina ba, to mu zuba ga fili ga mai doki na. Allah baya shakka kowa, Allah baya tsoron kowa, ya riga ya gaya mana, kuma shi alƙawarinsa ba irin na ƴan siyasa bane, ba alƙawarin shugabanninmu bane, za a yi ba za a yi ba, a'a zai yi. Wa'adallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Alƙawarin Allah, Allah baya tada alƙawari. Mu sasanta da Allah, mu rike tauhidi, mu karantar da al'umma, mu karantar da ƴaƴanmu, mu karantar da iyalanmu. Wallahi summa tallahi duk matsalolinmu ba su wuce kafin kiftawar ido Allah ya yaye su ba. Amma sharadi shine sai mun bi ka'ida, mun cika sharuɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da ya tsana a duniya irin shirka. Babu abin da yake motsa fushin Allah irin ka taba masa haƙƙinsa na ka ɗauki wani abu nasa ka ba wani daga cikin bayinsa. Ko wannan bawan annabi ne, Allah yakan yi kishi, in ya tashi faɗa sai ka je ne wa annabin faɗa kamar ba annabinsa ba. Ku ga kiristoci da suke bautawa annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, da Allah ya tashi faɗa kai ka ce Isa da Maryam su suka ce ai musu. Ubangiji ya ce qul faman yamliku minallahi shay'a in arada an yuhlika al-masiha ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Kace da su waye isa ya hana Allah idan ya so ya halakar da Isa, ya halakar da babarsa Maryam da duk halittar da take duniya baki daya, saboda kishin an sa su zama kishiyoyi gare shi. Haka Allah baya so. Annabi Isa Allah ya san bai sa ai masa bauta ba, amma Allah zai faɗi wannan, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah. Kai kace mutane su rike ka da babarka abun bauta su bar Allah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Zai ce ya Allah ba zai yi in yi haka ba, ka san wannan ba gaskiya bace, ban yi ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban ce da su komai ba sai abin da ka umarce ni. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, nayi ta tsare wannan, ina sa musu ido tsawon kasantuwata a cikin su. Falamma tawaffaitani, bayan ka dauke ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, idan ka azabtar da su bayinka ne kuma sun yi abin da sun cancanta kai musu azaba. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
idan kuma ka gafarta musu to kai buwayayye ne mai isa mai hikima. Wannan fa ba dan komai ba sai dan an taba Allah, an taba shirka, an taba haƙƙin Allah, an yi masa shirka. Allah madaukakin sarki ka tsare mu da shirka, ka nesanta mu da shirka da dukkan abin da yake kai mutane zuwa ga shirka na zance ko na aiki. Allah ka kusanta mu da tauhidi, ka sa mu rayu akan tauhidi, mu mutu da tauhidi, mu tashi da tauhidi. Allah ka hada mu da dukkanin abin da yake kusanta bayi zuwa ga tauhidi na aiki ko na zantuttuka. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya ubangiji ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya ubangiji kada ka canja zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai baiwa. Yayin uwa masu albarka, ubangiji yana gaya mana cewa yayi alƙawari ga dukkanin waɗanda suka yi imani daga cikin mu, suka yi aiki nagari, zai ba su dama a duniya. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilu minkum wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka yi aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa. Duk damar da kake so Allah zai baka, amma ka riƙe tauhidi. In so kake kai fice a kasuwanci, riƙe tauhidi. Fice a ilimi, yi tauhidi. Fice a ilimin zamani, riƙe tauhidi. Ka gawurta a mulki, riƙe tauhidi. Wannan alƙawarin Allah ne, zai muku haka, amma da sharaɗin ku yi imani, ku yi aiki nagari. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, irin yadda ya taɓa yi wa wasu irin wannan alƙawarin kuma ya cika a baya. Ka karanta tarihin mutanen baya, irin yadda Allah ya rinka ɗaukaka masu tauhidi, masu imani da aiki nagari. Kuma yace wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum, kuma sai na ba ku damar ku yi addinin nan naku da na yajje muku shi. Duk barazanar da kake ganin kana fuskanta na rashin samun sukunin ka yi addinin ka, tauhidi ne bai kankama a zuciyarka ba. In ya kankama, Allah zai baka. Duk tsoron zai yaye maka shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma ya yayi alƙawari sai ya yaye mana fargaba, ya maye mana gurbinta da kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɓakar arziki da daidaituwar al'amura. Amma sai ce da sharadi, ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Sai in kun yarda za ku bauta min, ba za ku haɗa ni da kowa ba, sannan zan muku wannan. Sai ce wa man kafara ba'da zalika, duk kuma wanda ya kafirce min bayan wannan alƙawari, fa ulaika humul fasiquna, wannan sune fasikai. Al-Imam al-Baghawi a cikin littafin sa na Tafsirul Baghawi ya kawo asar na Abul Aliya Ar-Rayahi, yace sanadiyyar saukar wannan aya ta cikin suratul Nur, sahabban Annabi sun rayu a Makka cikin tashin hankali, ana kashe su, suna cin ganye saboda musiba. Ɗaya daga cikin sahabbai yace idan muka yi kashi, akuya tai kashi, ba a bambancewa, saboda abincin da akuya take ci shi muke ci. Amma Allah yace ahir, kar su dauki ko tsinke, kar su tanka kowa, su dai su yi tarbiyyar imani, su gyara imanin su yi aiki nagari. Kufu aydiyakum wa aqimus salah, ku tsare hannuwanku, ku tsai da sallah. Yace to daga nan da zaman ya ki dadi a Makka shekara 13, sai Allah ya ce da Annabi da sahabbai, ku tashi ku koma Madina. Suka koma Madina, bata canja zani ba. Kafiran duniya suka sake hada kai, suka bi su Madina. Sai da ta kai yace ba ma zuwa ko ban daki sai da wukaken mu a soki a jikin mu saboda tashin hankali. Ba ma iya zuwa gona sai da makami, ba ma iya zuwa kasuwa sai da makami. To shine wasu daga cikin sahabbai suke cewa wai yaushe Allah zai kawo mana yanayin da zamu rinka tafiye-tafiye ba da makami ba, mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai ga wannan ayat ta sauka, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, suka yi aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ba wanda suka gabace su dama. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum, sai ya tabbatar musu da addinin nan nasu da ya yarda musu su bauta masa da shi, shine addini mai gata. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma sai ya musanya musu bayan tsoro da aminci. Akwai annabi a cikin wannan al'ummar da ta gamu da waccan gwagwarmayar. Lokacin da ake cin ganyen nan fa akwai annabi a ciki, har da shi a cikin wanda ake cin ganyen. Amma saboda mutane ba su tsaida tauhidi ba, Allah ya kauda kai, har annabin yana ciki, Allah ya ta barin wannan abubuwan suna samun su. A yakin Odu, mazalla an fasa masa kai, an cire masa haƙori, an jefa shi rami, akwai jini ya tsinke daga jikinsa har yana taɓa takalminsa. Akwai jinin da yake da kima da daraja a wajen Allah a duniya da ya kai jinin manzo Allah. Amma da mutane suka saki Allah, Allah ya bar irin wannan jinin ma ya zuba. Kake tsammanin a yau akwai wani jini mai kimar da Allah zai saurarawa?
wallahi in dai za a yi shirka ba jinin da Allah zai kyale ba a zubar ba sai an zubar ko nawaye. Haka mu dawo cikin hayyacin mu, musamman mutanen Kano babu inda shirkan nan tafi yawa ake ɗaukar samfulinta kamar garin nan. Babu inda shirkan nan ake ɗaure mata gindi ake kwaikwayonta daga dukkan sassan Najeriya irin garin nan. In bautar kaburburan shehunnai ne daga Kano ake kwaikwayo, da sunan tawassuli da waliyai da sunan komai. To abin da muke jin labari a nesa yau ya fara zuwa Kano, kuma a zo ana ruɗarka ana cewa ne akwai addu'ar waliyai. Kai ka kiyaye Allah, addu'ar waliyai ta kai zamanin manzo Allah yana raye na cikin duniya? Abin da zaka karanta ka fahimta in kana da hankali, me ya jawo a zamanin annabi aka shiga wannan halin? Shirka ce. Wani alƙawari Allah ya ce zai yaye in an ɗauke? Shirka ce. In an ɗauke zai ɗauke. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka nisanta mu daga shirka. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.